Ke jira. Yanzu zaki kashe mun da? Kashe mun yaro zaki? Ai kun man kashe shi kowa ma ya huta. In ba ka ba ka dauke shi ka fita da shi daga nan gidan saboda na gaji ba zan iya ba. Okay. Ke. Kai zo. Ya za a yi ki dauki zaki jefa mun yaro yija? Wallahi sai na jefa shi da ka fifita shi akan ƴaƴan da na haifa. Kamar ya? Kamar da yadda ka ji. Ke fa matata ce. Kuma shi da ce wannan irin masifa ce. Wallahi to sai dai ka dauke shi ka fita da shi daga nan gidan. In ba ka ba sai na jefa shi wannan. Karki manta. Maraya ba abin wulakanta bane. Kuma da na auro ki ba wai dan bana son ƴaƴanki bane ba nake fifita shi kuma ba fifita shi nake ba. Ya fi min biyayya fiye da sauran yara. Ina son ki gane haka. Kuma shi maraya abin a tausaya mai ne. Yanzu kalle shi ba da kin kalle shi ba da cikakken lafiya. Idan ba a bashi ke a matsayinki na kishiyar maman shi ke kamata ki bashi kulawa. Wannan wata irin rayuwa ce. Fifita shi din da kai akan ƴaƴana sai yasa zan kashe shi kowa ma ya huta. Ke jira. Yanzu zaki kashe mun da? Kashe mun yaro zaki? Ai kun man kashe shi kowa ma ya huta. In ba ka ba ka dauke shi ka fita da shi daga nan gidan saboda na gaji ba zan iya ba. Okay, yanzu abin da ake faɗa min na tafi kina azabtar da wannan yaron shi ne? Maraya ne fa. Yanzu mamansa ta rasu ke da ya kamata ki rike shi a matsayin maman shi ba za ki kenan ba za ki iya ba. Gaskiya ba zan iya ba. Yanzu okay haka ma za ki faɗa a gaba na? Yes. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay to bari in faɗa miki gaskiya. Dau mataki. Okay dau mataki. Haka ma kika ce. Yanzu ke ba za ki mutunta aure ba? Ba za ki mutunta aure ba ke?